Bismillahirrahmanirrahim. Isra'ila ta sha kashi da maraicen nan, kashi ba na wasa ba. Haka cibiyoyin Amurka suna ci gaba da ɗaukan kaya a dukkanin yammacin Asiya. Kwatsam sai ga labarin sun shahadantar da wai Said Alhamna'i yana ta yawo, yana bazuwa, yana yaduwa daga ƙananan midiya har zuwa manya na yamma har bakin mahaukacin kare. An ji kusan makamanciyar wannan magana da ma Netanyahu duk da basu tabbatar ba. To ga dukkan alamu duk da hukumar Iran ta fito ta musa, ofis ɗin Said ya ce a yi hatara da rumu, amma har yanzu basu bar yaɗawa. Ga dukkan alamu dalili uku yasa suke yaɗa wannan magana. Na ɗaya, suna son al'umma ko kuma suna son su sa hukumar Iran, idan matsin lamba yayi yawa na al'ummarsu, su iya kila sa Said Ka'id ya yi jawabi ko shugaban ƙasa ya yi jawabi domin su yi lalabin ina yake su kai mashi hali. Wannan yana da ƙarfi sosai, mutane su yi hattara. Na biyu, cikin waɗannan labarun da suke yaɗawa suna son su ingiza masu zanga-zangar ya hargitsi su fito, su ɗauka cewa babu Said, babu gwamnati, babu kwamandoji, sai su fito su dinga harbe-harben al'umma su yamutsa ƙasar. Suna hari ta sama, waɗannan na yi ta ƙasa. Na uku, suna son su ɗauke hankalin mutane daga wutar da Tel Aviv take sha a cikin wannan daren. To shawarar da zan ba mutane shine su karkata su kalli Tel Aviv, su yi watsi da wannan labarin. Idan wannan labarin ya zama kila na gaskiya ne, duk da ba ma fata, to wannan awoyin da aka ɗauka sun shaharantar da Said Ka'id amma suna ansa wuta, ya tabbatar da cewa ashe Iran ba hannun wani mutum ƙwara guda take ba, kuma sun ba Said Ka'id babban burin shi da yake fata ya cima bayan da ya yi aiki na kusan shekara 70 yana hidima ma addini ko ma fiye. Da cizo ɗan shekara 66 da watanni, me ya rage mashi a wannan rayuwar ta duniya? In ma sun iya shahararta da shi kenan, sun ba shi abin da yake buri a bayan da ya riga ya girka ƙasar, ya kafa ta daram akan harsashin da babu abin da ya isa ya ruguza shi. Idan kuma wannan labarin ya tabbata kamar yadda muke da tabbaci daga majiyar da mu muka dogara da ita, cewa lalaben inda yake suke kuma ba za su samu ba da izinin Allah, to zai zama sun kunyata bayan kunyata, asara bayan asara, baƙin ciki bayan baƙin ciki. Sun sha kashi kuma sun yaɗa ƙarya, duniya ta ƙara gano maƙaryata ne. Don haka a yi hatara da waɗannan labarun. Mu mun dogara da abun da ya fito daga hannun hukumar yaɗa labarai ta Iran da kuma hukumar harkokin waje na Iran. Wannan yaƙin farfaganda ne ake, kuma dole Iran ta sa hankali, ta sa hikima, ta sa dubaru. In ma Said Ka'id duk inda yake yanzu ya kamata a ƙara ɓoye wurin, a fita batun masu farfaganda, a ƙara tsare muna wannan dattijon ya ci gaba da aiki yana sheƙe muna miyagun da suka addabi duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.